Black TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Block TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Albishirinku jama'a, kamar yadda na samu sabuwar sanarwa daga kamfanin YouTube sun saki sabuwar sanarwa akan cewa za su inga biyan kowa kuɗi ba tare da kana da watch time awa 4,000 sannan kana da subscribers 1,000. Ko da baka da wannan, YouTube za su iya biyan ka. Ba ta kowace hanya za a biya ka ba, sai ta hanyar short video. Wannan shine short video. Idan aka ce short video, gashi nan wannan shine short video. To kowa yana da shi a wayarsa. Idan ka shiga YouTube sai ka shiga wannan short video din, sai ka fara ɗora bidiyoyinka wanda kai creation ɗinsu. Sakamakon kamfanin YouTube ba za su biya ka ba idan wannan bidiyon da ka ɗora ya zama copyright. Kawai za su yi ta sa ma copyright ne, kai nan ana ma biyu kana jin daɗi kana tunanin za a biya ka. To kamfanin YouTube ba za su biya ka ba idan har ka ɗora abin da wani ya riga ya ɗora. Kawai ka inga ɗora abin da kai ka ƙirƙire shi. Sannan in ma kai ka ƙirƙire shi ɗin, kar ka sake ka ɗora musu wani logo na wani social media kamar irin su TikTok ko Biscuit da waye da sauransu. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi wacce za ka samu kuɗi a YouTube ba tare da subscribers sun kai 1,000 ba, sannan kuma watch time ɗinka bai kai awa 4,000 ba. Za ka samu kuɗi a YouTube ta wannan short video. Idan baka da bidiyon da za ka ɗora, za ka iya samo bidiyoyi ga sunan wanda ake sa su alaki, ga sunan Biscuit, ga sunan a TikTok da dai sauransu. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like sannan ka danna mana comment domin ba mu ƙwarin gwiwa za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a cikin wannan channel mai albarka. Sannan idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan ka taɓa alamar all domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun